mun tafiya haihuwan gwadon mai danga a lufada a ya fara da an karika mai a mutuwa ta ɗauke mai masa bukin baki a shi ma a fahimta ne izike mai ɗan kudu ma da ya tara shi shi ma a fahimta ne izike mai ɗan rabi na gwandu ya kai kwance a shi ma a fahimta ne izike mai a ya buge shashen a ya fara da an karika mai balawari a ya fara da an karika mai balabaki a ya fara da an karika mai ezanin matan kari a ya fara da an karika mai ebaladi na geza ya kai kwance a shi ma a ya fara da an karika mai an mashigin a bare bare ya tarsa shi a shi ma a ya fara da an karika mai shagon gabanin musa bai sani ta yi na ba a shi ma a ya fara da an karika mai an shetu a sanatar farko kuma aka danga dubba ya gudu a sai da adina mun tafiya haihuwan gwadon mai danga a lufada a ya fara da an karika mai a mutuwa ta ɗauke mai masa bukin baki a shi ma a fahimta ne izike mai ɗan kudu ma da ya tara shi shi ma a fahimta ne izike mai ɗan rabi na gwandu ya kai kwance a shi ma a fahimta ne izike mai a ya buge shashen a ya fara da an karika mai balawari a ya fara da an karika mai balabaki a ya fara da an karika mai ezanin matan kari a ya fara da an karika mai ebaladi na geza ya kai kwance a shi ma a ya fara da an karika mai an mashigin a bare bare ya tarsa shi a shi ma a ya fara da an karika mai shagon gabanin musa bai sani ta yi na ba a shi ma a ya fara da an karika mai an shetu a sanatar farko kuma aka danga dubba ya gudu a sai da adina